bukata ne, indai zan gano fuskarki yunwa ba ta firgita ni, indai zan jiyo muryarki ki bani dama, ki bani rikon amanar ki ne zan ɗauka. Ki je da niya ko ta ina don Allah ke mini barka, na yarda so ne ginshiki na rayuwa. Oh, wani sa'in so ke sanya ɗemuwa, na ke a raina shi samun damuwa. Wayo Allah wayo kaina, so zai haukuta ni, ta yaudare ni ta bar ni, ta sa ina tunani. A yanzu na gane rikon sosai, ɗan halaka ba shege ba, kura ce ashe na bawa amanar kai na ban duba ba. Bulandon ashe ya fi safiya kan sabon yau na fama, dan kunama ashe na rike da hannu na yau yayi harban. Ta yaudare ni ta bar na gefe, Allah zai saka min. Allah zai saka min. Rikon amana sai ɗan halak, na san ba za ka sake ba. Nema da na yi alkawar abadan, da'iman ba zan canza ba. Na yau mafarki min aure har 'yan kwako min yau haifa. Hassan Usaini ɗaya gambo duk junansu ba su rabewa. Idan na tuna da batun ke kuka ne yake ta zubowa. Jiki na zafi tamkar duka ake ta zubawa. Na yau tunanin ko mutuwa za ta zo babba ta zo ba, balle ta ɗauke ni na wuta zafin ne ba zan jure ba. So ya zamo cuta ne haƙuri, gashi har kun warke ba. Allah ka gani kai ke ikon duka ba wani can ba. Allah ka gafarta mun ga yafe laifuka na duba. Dukan wanda ya cuce na a ɓangaren so ba zan yafe ba. Ki je babu komai, duniya ce ke ba za ki haifa. Kina gani za a waɗanki ko ke mabaki wuce ba. Kin yaudare ni, kin yaudare ni, na san kin yaudare ni, ke ma kin san kin yaudare